Poyangzo. Ula kan saya muda gak pun. Kasih saya dek. Thank you. Ya, muda mana? Well done, sir. Mana mak awak nak buka batu nanti kau kawan nak buka mana? Kawan nak mana? Menene ra'ayinka akan kana son a sake bawa shi mai girman gwamnan Gombe karin shekaru hudu ya ci gaba da mulki ko kuma a kana da wani shawara abu a ci din ne a sake bashi menene dalilin da yasa kace a sake bashi dalilin da muka ce a sake bashi shine duk aikin da yake yana dan gudana aikin da yake wani irin aiki guda daya ya muku da zaka ba mu misalin sa da ya faranta muku rai a nan misalin ta aikin da muka ce muke so ai wanda yi wanda shine wanda yanzu yana so ya kawo mana wuta nan shine wanda ya faranta mana kanzi shi to mun gode menene sunan malamin sunana Salim Makama mai kwano filiya na'am kai mutumin wani garamar hukuma ne Shongam local government dalla menene ra'ayinka akan gwamnatin mai martaba Alhaji Abubakar Habu Hashidu ra'ayina akan gwamnatin sa na farko maganin udan da yi shine nake so ya koma ya mulki ya tsare mana wannan filin wani banda maganar udawa menene ya maka a kusa da kai wanda ya burge ka wanda ya burge ni yana kokarin kawo mana wuta a ina a filiya to tambayar mu ta ƙarshe ita ce kana son a sake bashi ƙarin shekaru hudu ya ci gaba da mulki ina so a bashi to a forgotten his name mai sunan Salim Makama to a wannan jawabin da ya gabata na Malam Ali Makama mai kwano Malam Sale mai kwano daga garin filiya to Allah ya saka da alheri amin ya rabbi Malam menene sunanka sunana Yunana da mu'e dukiya Yunana da mu'e dukiya Yunana e dukiya kenan e dukiya Malam Yunana e dukiya me zaka iya faɗa dangane da
mulkin nan da ake na wanda yake karkashin Alhaji Abubakar Abu Hashim gaskiyan mulkin nan gaskiya ne ma na nemi in saru da waɗanda ya kamata su kai min bayani can saboda kekkewan abubuwa da nake gani a gaskiya abubuwa suna da yawa wanda shi mulkin nan na Abu Hashim yake mana musamman mu shugaban local government ma mun ga kamar shi yafi kaunan mu domin me wannan hanya da ta kama daga Katungo yazo legal din nan da hannunsa a ciki kuma mun yi murna kware da gaske da kuma bayanin sa ne da yake sa har muka samu aikin nan yayu da kyau abu na biyu kuma shine gaskiya mutumin nan batun mudawa da da muke ji gaskiya abun yayi sauki ya dan kawo mana banda haka mun ji labarin batun mudawa da za ta fito ta zo ta wuce anan legal ta koma Abuja da jike ni ina kauye am colonel la fido wata amma ni gaskiya na fitin dadin sa domin in aka raya nan mu ma kamar raya mu abu na biyu kuma shine gaskiya game da shari'a lo da ake so a yi a Gombe gaskiya shi mutumin mai basira ne saboda me saboda ya adana wannan abun bai yadda tashi hankali ta tashi a Gombe ba baya bayan wayannan aikin sa yana tafiya daidai ba batun cewa yana wariyan addini ko kuma wani yare ko wani abu gaskiya mutumin na ya aikin sa yadda nake so to yanzu menene shawaran ka dangane da zarce wanda zai yi wannan mulki kana da goyen bayan a bashi karshe kara huda wannan kujerar ne gaskiya ina da goyen baya 100% saboda musamman ma abin da yake burge ni da shi shi mutumin nan gaskiya shi musulmi ne amma gaskiya bai nuna wariya ga Krista daban ba kuma wannan abubuwan da yake gaskiya ni na fi son yayi shekara ma 80,000 saboda wannan abun da idan wasu kasashe gaskiya gwamnonin kusan kaman ba su fahimci me suke yi ba don me don in mutun yana mulki ba yana mulkin gidansa bane yana mulkin mutane ne yana mulkin jama'a dubu ne saboda haka ba batun cewa a wannan addini kaza wannan addini kaza a bai wannan ba ni ne so ya cigaba ba zai cigaba don bare musugne ni ba to mun gode wannan shine mallam Yohana wanda muka kira ne shi a cikin kasuwar Lambido wanda take karkashin hukuma na Shangom local government mun gode mene ne sunanka Christian wa Ogo kai mutumin wannan local government din ne ni Nyamiri ne okay amma na kana da zama a nan shekaran ka nawa a nan garin Yanzu da shekara kusan hudu me za ka iya gaya mana game da gwamnatin mai girma Abubakar Abu Hashim gwamnati Hashim gaskiya yana da kyau sosai don nan garin muna gani abubuwa da dama wanda gwamnati suke yi za ka ba mu misalin guda biyu for example sati wanda ya shige ma an bude mana lockups a nan garin wanda ya kusan dakin 10-12 ta gani wannan yana da daidai abubuwa wanda ya ke yi kuma yanzu muna gani alamun kamar za mu samu electricity a garin nan daidai abun da ya ke garin nan suna bukata sosai kuma ka gani muna gani alamun haka to kana so a sake bashi karin shekaru hudu ya ci gaba da mulki to wannan a raye na don abubuwa wanda yake yi gaskiya ya cancanta amma kasan jama'a raye daban-daban ne okay repeat your name silent Christian okay thank you very much Mr. Christian Ugo wannan da nayi magana da shi yanzu shine Christian Ugo daga garin Lolopido thank you mujawani mallam menene sunanka sunana Zakaria Male Zakaria Male eh Zakaria Male ko akwai wani zaka iya fada dangane da gwamnatin Abubakar Abu Hashim wanda ka gaya maka shi ya kaji dadin sa eh abin da na ji dadin sa yana gera mana kasa yana taimakon mu duk wanda yace wai baya son abin da yake soma ne shi kuma yana gera man cewa mu yi zaman lafiya ne abin da ka faɗa cewa baya da kyau shi ya ki mana gera kun muna jin dadi abin da yake mana kwanakin bayan nan da yazo yana bude mana abubun da yake tafiya shi kuma yana faɗa abin da yake tafiya mu kuma mu gore masa babin da za mu faɗa Allah ya ba shi sa'a
kuma yayi mana irin taimakon da yake mana ya kara mana taimakon da yake mana taimakon nan ga wanda yake garin su ba abin da zamu fada shi ya taimake mu ya rike mana kasan yana rike wannan mu kuma mun san cewa shi yana taimakon mu mu kuma mun da bin bayan sa ba mu da dogon magana Allah ba mu labiya Allah ba mu abin da muna cikin tare da shi to ya magana sawabi ne yanzu akwai wani shawara da zaka bare ko kuma kana da ra'ayin ka bashi goyon baya ko kuma ka bashi qur'an ka domin ya kare shekara hudu akan wannan mulki eh abin da nake fadi akan wannan magana ina goyon bayan magana abin da yake mana shi yana taimakon mana kuma ina fatan cewa yadda yake yi ya cigaba da wannan aikin da yake wannan nagode ba za mu nemi wani mutum ba shi yadda yayi mana da muna ci ta albarkacin sa muna fatan ya cigaba da aikin dalilin zuwa mai radio ko zaka sake maimaita masa sunanka mai sunana Zakariya Male Malam Zakariya Male Maralla daga wani local government kenan ina Shangom local government Shangom local government Maralla to madalla mun gode ko kuma muna fatan abinda suna nema a baba kamar yadda muka yi dazu sunanka baba Audu Lefe menene ra'ayinka akan ayyukan mai girma gwamnan Gombe gwamnan Gombe muna aiki ya kafa muna itace ya gina muna watannifi ya gina muna ya kawo muna ruwa a shamanin da an ba mu bowl biyu wa an shaji an ba mu wuta da yake bai jo ba shi jo in Allah ya zo baba kana son a karawa shi mai girma gwamnan Gombe karin shekaru ya ci gaba da mulki ko kuma kana da wani shawara ina son a kara masa menene dalilin da yasa kake so a kara masa tunda ya kawo mana wuta da ba mu da shi to menene kake so idan aka kara masa kake son kuma ya kara muku a nan garin ina son a kara mana ruwa to da me da ma da gidan magani da ginin babban magani to Allah ya sa wannan bayanin naka ya isa gare shi to wannan wanda ya mana bayani yanzu shine baba Audu Lefe mutumin cikin Shangom local government Shangom local government lalapido mun gode baba mun gode yawa please menene sunan malamin sunana sunana Nathan Jafenas malam Nathan Jafenas kai mutumin wani karamar hukuma ne ni na Shangom local government ne a wani gari kake Amkolom nike Amkolom menene ra'ayinka akan mai girma gwamnan Gombe Alhaji Abubakar Abu Hashidu menene ra'ayinka akan gwamnatinsa ra'ayina abunda zan ce a nan na ji daɗin aikinsa kwarai abubuwa wanda dama bamu da su mun samu albarkacinsa ra'ayina kuma idan dai sake fitowa ina goyon bayan haka da sake zacewa kuma zuwa gaba me za ka iya gaya mana misalan ayyukan da ya muku to ni a takaice dai wanda na sani na san hanya a lokacin mulkinsa ne da kuma itatuwan wannan wutan da ake kawo zuwa nan albarkacinsa ne da sauran gine-ginen da muke da su a local government da asibiti da su sauran abubuwan duk ƙauyuka wanda muke da su muna jin ana mana gine-gine wanda ya kamata mu ci moriyarsa to mun gode Malam Jonathan Nathan Jafenas Malam Nathan Jafenas daga garin Amkolo thank you very much da godiya malama me yesu ne sunana Dorothy Audu sunan ki Dorothy Audu abinda muke so mu tambaye ki a nan shi ne game da gwamnati da karamuwa shi menene kike ganin yake tafiya wanda aka muku wanda ya shuɗe da kuma wanda kuke so yanzu a muku gwamnatin Abashidu dai gwamnati ce gwamnatin Abashidu dai gwamnati ce mai kyau wanda mun tashi ba mu ga wani gwamnatin da ya mana kyau kamar wannan gwamnati din Abashidu ba tashi mu a garin nan ba mu samu ruwa ba ba mu samu hanya ba ba mu samu komai ba amma da shike
abu Ashidu ya zo ya zama to gwamna muka samu ruwa muka samu hanya har yazo ya bude mana kanti na shaguna a garin nan alhamdulillah sannan bayan haka me kike so a ƙara yi muku kuma shekaru nan gaba hudu da suke zuwa kina so ya ƙara ci gaba da gwamnatin sa dan saboda a ƙara muku wani abubuwan ko kuwa to in Allah dai ya so ya yadda muna so ya saki hawan mulke shi idan ya hau muna so a gyara mana wuta a garin nan domin ma muna so mu zama to a birni ana so mu samu wuta a gyara mana kuma sai za mu ci gaba da roƙon Allah inda za a yi mutane su zo su zabe shi kuma sai ya taimake mu a cikin nan koyi ne to mun gode malama faɗi sunan ki Dorothy Audu malama Dorothy Audu mun gode Allah sa wannan Allah sa wannan gwamnati namu ya ci gaba 100% kuma Allah ubangiji ya sa ke ma kina ra'ayin sa 100% amin no inda ma da garga yato yato wanda ma da no inda ma garga an a daga toy iwoida daga legal daga legal to mi yi mi nana ko wani da rubeni da ma da ko amlamu Abubakar Abu Hashim dumen biya ta yam dola mu mako tunda molami dola mu mako eh dola mu mako veli mana veli dumen welan ma eh dumen welan ma da lamu ma zam on don jodi jam e dabbaji modon e gese modon to joni malan garga to do wari bawo dubi didi do wima garga ayidi lami do leddi Gombe Abubakar Abu Hashidu fuddita hota do kujera wal modo wato dum fuddita dum suba dum a wawai mo bana mo fulbe suba mo ko bo a jabata dum suba mo eto mi habdai kam sai dai to ko salariya a habdai do do me do dum dum suba mo ko gam dume wani dalila ma dan biya ta habda ko suba mo dalila lamu ma ko velaniya to an tan na fu ko bo fu yimbe mo don to e dabbaji fu mi din biya ko yimbe mana e dabbaji fu wannan ni beldum ko to bo dum min getti ma dan garga daga gelle le galgo to min getti Allah hokku en jam a menene so dan kamalam sunana Ahmadu daga murya daga murya sunana Ahmadu malam Ahmadu kai mutumin wani gari ne ni mutumin dogon ruwa ne a cikin wata karamar hukuma karamar hukuma Tula Baule Tula Baule kan tungo kenan insha Allah menene ra'ayinka akan gwamnatin mai martaba Alhaji Abubakar Abu Hashidu me zaka iya ga mana game da ra'ayinka akan gwamnatin sa akan gwamnatin sa eh ka daga mu to kai menene kaga ya kamata in fada akai ai kai kam kai kake nan kai kake ganin menene tunda ya hau akwai wani abun da yayi da ya dadada maka dole eh to a takaice dai a garin mu akwai wani aikin da aka yi daga nan sashin arewacin garin mu ina ganin babu mamaki shine wanda ne kokarin akai wannan aiki wani aiki ne aiki ba na jaran kuri daga nan sashin arewa da garin mu na'am an gama eh to an gama da kyau insha Allah to akwai kuma waɗansu ayyuka da kake jin ya maka wanda banda wannan ko kai wannan dai a takaice da yake ni din nan ba dan siyasa bane wannan aiki naga an yi kuma naga an hada ka ji dadin aiki ko baka ji dadi mun ji dadi to me zane ra'ayinka akan kana so idan ya nemi a ƙara masa shekaru hudu ya ci gaba da mulki in aka zo misali aka same ka Malam Ahmadu zaka iya amincewa a bashi shekaru hudu ko kuma kana da wani shawara eh to ni kan shawara ta wanda duk Allah ya sa idan ya hau na'am zai kyautata mana na'am Allah ya sa a dace da shi to amin amin mun gode Malam Ahmadu daga garin dogon ruwa mun gode yawa yawa kai menene sunanka
sunana Babaji Aliyu. Babaji Aliyu, kai mutumin wani local government ne? Ni shan gwamnatin local government. A wani gari? Akushi. Akushi. Ah, menene ra'ayinka akan gwamnatin mai girma Abubakar Habu Hashim tunda ya hau mulki zuwa yanzu? Me zaka iya gaya mana akan ra'ayinka akan sa? Eto mai girma gwamnan Gombe Ladi Habu Hashim lallai a sani na dai da ya hau mulki gaskiya akwai abubuwan da yake dadatawa ainihin talakokinsa, misali kamar ma'aikata da kuma manoma da talakoki gaba daya, ana daidai gwargwadon bin haƙƙi wato wajen taimaka musu su sake ma'ana ta wajen bin wasu kadodi na talakoki na misali kamar misali matsalan ruwa ba ne ruwa da ya samu mutane an bi ƙauyuka an samu ra'ayin mutane a kai gwamnati ta yi ƙoƙari ta taimaka a zahiri kamar ƙauyen ma an je an bi wannan. Allah su ga tawalan za ka iya gaya mana kamar waɗansu ayyuka manya-manya waɗanda za a iya ganin su ɗaya ko biyu da suka burge ka da ya yi ko kuma ke ƙoƙarin yi? Eto a zahiri kamar ni a matsayina na malamin makaranta yanzu kamar a makarantar mu misali a science na Kaltungo da dai yawancin ya'yanmu ba su da kyakkyawan muhalli kwana-kwanan na an je an yi renovation wato ma'ana an gyara ɗakunan kwanciyar yara wadda a yanzu yaran a insha Allah a wannan kare za su samu wuri za su kwanta ba tare da wani matsala kamar kwanakin baya ba. To Allah shiga ta wahala yanzu idan aka ce za ka goyi bayan a sake ba shi ƙarin shekaru hudu ya ci gaba da mulki ko kuma a'a kana da wani shawara? Hakika mutumin da yake da kokari a zaka kan jama'a idan da misali ra'ayi wadda dai yake kula da jama'a shine da ya kamata a saurara masa domin wakila akwai abubuwa da yawa wadda zai cimma wa jama'a tunda zahiri a da talakoki da ainihin ma'aikata akwai daman jin daɗi ga wannan gwamnati. An saurari Malam Babaji Aliyu daga shugaban local government wadda ya fito daga garin Kushi. Malam Baba mun gode. Menene sunan malamin? Sunana Master Timothy Salama Gwandu. Kai mutumin wani gari ne? Ni ina Gwandu Ward. A wani local government? Changam local government. Changam local government. Menene ra'ayinka akan gwamnatin Abubakar Habu Hashim? Ra'ayina akan wannan mulki shine a hakika shi Abubakar Hashim yana mulki yana kokari akan mulkin sa. Ina da ra'ayi da Abubakar Hashim yayi mulki na shekaransa hudu, bayan wannan kuma ina sake ba da shawara da cewa ba Hashidu bane yake bata Gombe State bane, sauran ma'aikatansa da dai sauransu, wato muhimman mutanen da ya kamata su gyara sauran kananan wurare kamar irin ward namu, wanda misalin kamar ward ko kuma local governments dinmu, wanda kukanmu da muna kaiwa bukatun baya biyuwa. Zan tambaye ka a gurguje. Ka gaya mini abubuwa kaɗan da gwamna ya yi maka wadda ya burge ka a nan. Kamar dai yanzu dai in ce dai a lalle-lalle ne Habu Hashim da ya hau wannan mulkin, misalin ma a takaice a nan a kasuwan nan ma misalin da zan gwada maka. Ya gina mana rumfa a kasuwan nan, ya kuma gina wata rumfa a kasuwar Shanu. To abinda na gani dai ya aiwatar. Menene akwai wani alkawari da aka muku ana kan yinsa ko ana kokarin yinsa yanzu haka? To alkawarin da Hashim ya yi ban ga alaman kamar yana kan yinta yanzu ba. Babu alkawarin wutar lantarki? Yayi. Na'am. To menene kake so ya yi maka wanda zai faranta muku rai? Abinda nake so Hashim ya yi mana wanda zai faranta mana rai shewa
dukkan lunguna wato a mu a kauyuka ba mu kan jin dadin dukan abinda ake yi ba da mu ake yi ba saboda zamu gani a za alƙawta mana wani abu bayan an alƙawta mana shikenan koda shi ya riga ya watan amma abun ba ta yi san mu kamar wutar lantarki yanzu da yayin niyyar shi na tabbata yayi niyyar shi amma kuma yana kan yi amma sauran wasu abubuwan da ya alƙawta mana lokacin neman zaben sa ba ya kan tika ba to Timothy Salama to malam Timothy Salama mun gode in Allah ya yarda zamu isar da wannan sako a gaban shugabanni za ku ganka za ku ji maganan ka sannan za ku yi jama su fara tunanin yaya za su bi abubuwan nan su rika isoka da sauran yan uwanka nagode mun gode ina da bayani nima ina da bayani to bayani nan shine me sunanka me shara bale shongom la kolgommen na bariya primary school komji na'am abu fadi anan shine abu hashidu yace mana abunda mu ne in karin faratan sa abunda muka samu mun je muka sa a tukunya da rufe bakin ni na fi so har duniya ta nade abu hashidu ya cika ba da mulki mun nan muna nan mun goyi bayan sa har duniya ta nade dan ma yana iya me ya faranta maka rai haka abunda ya faranta mana rai a cikin shongom local government ya gera mana kwalta na daya daga kaltungo local government zuwa shongom local government har ilai gata na fido na biyu ya jawo mana wuta daga kaltungo zuwa lafan ta kewaye har local government na shongom local government na biyu da shi kuma ya alkawali abinda soma daga lalai fido zuwa labariya zai gera mamu hanya ni dan labariya shongom local government ne shine ya sa har yau har gobe ba mu manta da shi ba ya ci gaba da mulki Allah kuma ya dada masa mulki da shekaru har 100 a gaban nan mun gode mun gode mun gode a me sunan ka Hassan Muhammad Jauro Sajo Hassan Muhammad Jauro Sajo kai mutumin wani gari ne mutumin shongom local government ya sunan garin ka Jauro Sajo menene ra'ayinka akan gwamnatin Abubakar Abu Hashidu ra'ayina akan gwamnatin Abu Hashidu ina masa kuka bisa ga yanayin hanyar mu lalle mutumi ne mai taimakawa kuma mun kwarin daga gaskiya da nemu kwarin daga lalle muna so a yi mana kana yanzu kai bayani lalle Abu Hashidu lalle yana taimakawa yanzu ne baka ji bayani fiye da yanda ake tsammani amma muna so ya ci gaba da zarcewa gaban yanda ake magana sannan kuma shi ya taimaka a mutane da yawa gaban yan ashaɓa yanzu kowa yana cewa an turo musu babura kowane local government sannan ainihi yanzu ya fito da motocin siyasa bayan gani fadan union ne baran bar kaina ba ina kuka wa Abu Hashidu da ya taimaka mana mu ma bisa ga yanayin ungiyoyi kai yaya kuke so da taimake ku ko yan union eh to ga manyan da ya taimaka yan ashafan nan mu ma da zai mana haka ina ga za mu ji dadi sosai to a kana son a sake bashi shekaru hudu ya gara ce sama da shekaru hudu bayan labarin za a iya bashi a bashi shekara 15 muna so a me suna sunana Hassan Muhammad mala Hassan Muhammad mun gode wannan sakonni zamu isa maka da su a gaban shi mai girman gwamna eh Allah ya saka da alheri ya har mu ya ba mu go ahead we can start to bismillah menene mutane sunana Ladi daga murya Ladi menene abun nan ra'ayinki akan wannan gwamnati da Abubakar Hashidu yake daga hawanta zuwa yanzu muna jin dadi sosai muna jin dadin rayuwar gwamnatinsa menene ya muku abun da ya dadada muku rai daga shi ya yi mana kasuwa ya kara mana albashi ya yi abubuwa da yawa su asibiti su hanya to malama Ladi ke ma'aikaci yake kenan ke ma'aikaci yake to ke mutumiyar cikin wani gari ne nan Lalai Fido Legal a nan cikin Legal kike eh to a idan aka tambaye ki yanzu in aka tambaye ki me da wan daga hawansa zuwa yanzu ne ne menene ya muku da jin dadi kin gaya mana kuma bayan haka kina so ya ci gaba da wannan mulkin kware ina so ya ci gaba kina so ya ci gaba ko bayan haka kuma menene kike so in ya ci gaba ya yi muku ya sa mana wuta ya kawo mana ruwan famfo to mun gode malama yawa mun gode Allah ne no inde mada
indam Alhaji Dauda daga murya sosai inda ma ya sunanka indam Alhaji Dauda Hausa rengatte fa Hausa rengatte da ni yi dum nan wa sosai eh fulfun da la Hausa ba ni ne kuma sarkin pula ne Alhaji Dauda na ina local songom kaine sarkin fulani local songom ni ne sarkin fulani Alhaji Dauda a local songom to menene ra'ayinka akan gwamnatin mai martaba Abubakar Habu Hashidu ni ma ni kuma jawabi na ina so ko ba yaushe bashi hadin kai da neman jama'an lafiya na menene Abubakar Habu Hashidu yayya burge ka akwai abinda Abubakar yayi ba kabilanci ya gera kasa har ma ana she mata lalle masu auduga sun yi murna a mulkin sa baba idan aka tambaye ka ko aka nemi ra'ayinka a ƙara masa shekaru kaman hudu ya saki ci gaba da mulki wato menene zai zama ra'ayinka wato idan dai an sake zabe ina so dai jama'a kuma a bada goyon baya Allah kuma ya bashi shin gaba idan ta samu shin gaba mu ma Fulani shugabannin Fulani a son mu lalle mu din nan muna taimaka a son mu a ba mu makarantu ya inganta mu ma mu samu mu gane menene ake yi a duniya ko ba yaushe a same mu muna hadin kai da jama'a mun gode sarkin Fulani Shongom local government wannan sako naka in Allah da zai isa wurin mai martaba gwamna to daidai mun gode daidai mun gode to daidai malam salamu alaikum wa alaikum assalam menene sunanka sunana Ibrahim makaniki anan tashan Dukku kana nan tashan kana nan Dukku ne eh anan Dukku nake da zama ko akwai wani da kai turawa dangane da wannan gwamnati ta Alhaji Abubakar Habu Hashidu eh hakikanin gaskiya gwamnati ta Habu Hashidu mu dai yanda muke nan Dukku muna ganin ayyuka da yake mana da dai sauransu kuma muna so har yanzu ya ci gaba da yanda yake dan taimaka mana yana yin ayyuka da dai sauransu a da wasu wurare da muke jin labarunsu ya kamata a ce ya ƙara himma bisa irin yanda yake din ya ƙara yi mana yawa kuma muna so gwamnatinsa ta sake ci gaba ya ci gaba da tafiyar da abinan harkokinsa a takaice kaman mulkin da yake yi kenan to madalla mun gode sunana Hamadu Aliyu Shabewa to daga wani kauye ka zo wannan cin kasuwa ta Dukku daga Shabewa na Sarkuma to kuwa ko wani abu za ka yi ɗorarwa dangane da wannan mulki da ke ƙarƙashin gwamnatin Abubakar Habu Hashidu gwamnatin Abubakar Habu Hashidu mun kam a nan sai muke alhamdulillah sai muke alhamdulillah gwamnati Abubakar Hashidu to don ya yi mana aiki mai yadda ke kowa don ya hana mana wato ya kora mana udawa da farko na biyu
sai ya kawo mana wato sojoji wanda suke kawo muna mana suna mana tsaro a nan kasa irin barayi ji da bakan to kana bukatan ya ci gaba da mulki nan da shekara hudu masu zuwa kokko a baka bukata a ina so kana bukata ina bukata to madalla gode me sunanka sunana na madan nasiru daga wani kauye ka fito eh na fito daga wani kauye kusa da Gombe abba me zaka iya dorarwa dangane da wannan gwamnati da take ci karkashin Abubakar Abuhashidu gwamnatin Abuhashidu kure do ba eto kaman gwamnatin Abuhashidu ina ganin ba ni fanni ake ta amini amma ta ni fanni ina ganin ba da gamsar ba to daga in ka duba kaman fannin tsaro to sai gwamnatin tana aiki amma wajen taimakawa talakawa misali kaman fannin noma da sauran su sai in ka duba gwamnatin Canada, Bukata, Korain, the Karisha Karahuda, common and making Kubakanishi. Eto gaskiya tukunna ni ban yanki shawari ba ban sani ba ko zan zabe shi ko kuma dai ina ganin ko in wani wanda yafi wanda nake ganin yafi dashi a in yafi to zan iya zaben wani to lalle tunda kaga tukunna shi bai kare mulkin sa ba ba san iya karshen mulkin sa ba tukunna a iya dai ababen da ina fada ba a fannin tsaro ina ganin a gaskiya ina kokari amma sauran ababe kamar wanda na fada ma ina ganin da sauran amma ban san ka ba sunanka sunana Sale mallan Sale daga wani kauye ka fito layi kauyen layi ha menene zaka iya dorarwa dangane da wannan mulki na da ke karkashin gwamnati Abubakar Abuhashidu mulki eh me zaka iya dorarwa ko ko me ra'ayinka dangane da mulkin da yake yanzu yanzu ina godiya da mulkin sa to kana da bukatan ya kara shekara hudu nan gaba ko baka so ina so mana mallam me sunanka mallam Ibrahim Yakub mallam Ibrahim Yakub mallam Ibrahim Yakub daga wani kauye ka fito na Gombe abba daga Gombe abba ka fito tun ka sawa Gombe ah dukku ah me zaka iya dorarwa dangane da wannan gwamnatin da take ci ta Abubakar Abuhashidu abinda nake fata ina jin dadin ta Allah kuma ya taya shi riko to madalla kana da ra'ayin ya kare shekara hudu nan gaba ko ko da gaskiyan Allah kai mai cigaba ina fatan Allah ya taimake mu da mu da shi gaba ki dai Allah kuma ya taya shi riko abubuwan da yake wanda ya dauka kuma Allah ba shi karfin daukan jama'a da kuma ya kara masa karfi fiye da yanda yake a yanzu to madalla mun gode Allah ba mallam me sunanka Inusa mallam Inusa daga wani kauye ka zo cin kasuwa dukku daga Hurtale daga Hurtale eh Hurtale to me zaka yi tsoro dangane da wannan gwamnati ta Abubakar Abuhashidu da yake mulki to ni na jin dadin sa sosai don sabida dangane da abin da yayi mana din nan Allah ya kara masa mulkin sa sosai muna son shi je ga da nake tsammani to gaba daya kana so ya kare shekara hudu nan gaba eh ko a ina so ya kara sosai ma to madalla mun gode sunana Damu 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 Muhammadu Damu Muhammadu Damu eh daga wani kauye ka zo tun kasuwa nan dukku daga Sabinu daga Sabinu eh a menene ra'ayinka dangane da wannan gwamnati da take ci yanzu ta Abubakar Abuhashidu ra'ayina ba kaman alal misali kaman wani ne ya menene zaka iya dorarwa dangane da mulkin eh to wannan bare ya fada to ban me zaka iya fada abin da yema dadi game da wannan mulki eh abin da zan iya fada iko ne abin da nake jin dadin zaka fada ai ka mutu ka abin da yake ka fada abin da dadin mun ga mu wala ka jika bayyana ba ba magana wala ka to ne dadi to kana da bukatar ya kara shekara hudu nan gaba ko baka so in Allah ubangiji ya bamu muna so to a cikin ikon Allah to shikenan mun gode to madalla sannu na gode akwai barka mala me sunanka sunana eh Ali Usman ah mala Ali Usman daga ina ka zo cin kasuwa nan dukku daga tun fayin zonin kasuwan dukku ah menene ra'ayinka ko kuma zaka iya dorarwa dangane da wannan gwamnati ta Abubakar Abuhashidu gwamnati Abubakar Abuhashidu
rayin da dauka kai ne eh gwamnati yana abuwa shi duma na yana mulki mai kyau to kana da ra'ayi ko bukatun ya kara shekara hudun nan gaba ko kuwa a ni ina bukata ya kara shekara abin da fi duma nan dukin nan gaba to shikenan alhamdulillah mun gode yawa me sunanka sunana Kawo Muhammad Kawo Muhammad daga wani kauye ka zocin kasuwanin duku na zo daga zaune menene zaka iya dorarwa ko kuma ra'ayinka dangane da wannan gwamnati da take ci ta Abubakar Abu Hashiru akwai kuwa mu dai lalle gwamnatin Abu Hashiru ba abin da za mu ce sai dai mu yi masa godiya bayan godiyan da za mu masa kuma in kana bukatar mu fadi kamar wasu ayyukan da ya mana ko kuma wani abu zan iya faɗa maka to kana da bukatar ya ƙara shekara hudu nan gaba ko ko a'a ani ina bukatar ya ƙara shekara goma to saboda gwamnatin Abu Hashiru ta ɗauki wuta daga Hashiru ta kai mana har zauna sannan kuma ta raba mu da udawa waɗanda suke lokacin da in suka zo sukan ce ma mu fito da mu da matanmu in muka ga muna iya yaƙi ma suka yi abinda suka yi gwamnatin Abu Hashiru ta zo ta raba mu da su sannan kuma ta sake ta kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu gaba ɗaya kuma ta kawo mana wuta to madalla mun gode bai malam me sunanka Usman Malam Usman daga ina ka zo cin kasuwanin Dukku daga Hashiru daga Hashiru eh menene ra'ayinka ko me zaka iya dorarwa dangane da wannan gwamnati ta Abubakar Abu Hashiru da take ci yanzu abinda nake so da su eh to ina bukacin muka ayyukan gona na noman da muke yi da kasuwancin mu kuma muna cin gaba da shi muna jin dadin kuma rayuwa da shi to kana bukatar ya kara shekara hudu nan gaba a wannan kujera na mulki ko kuwa a'a mafi so ma ainihin ma to alhamdulillah mun gode madalla liman malam liman daga wani kauye ka zo cin kasuwanin Dukku daga lule menene ra'ayinka dangane da wannan gwamnati ta Abubakar Abu Hashiru da take ci yanzu ra'ayina kamar yaya menene zaka iya dorarwa mulki sai mun so yayin dadi to alhamdulillah kana so nan da shekara nan ya ƙara shekara hudu a kan wannan mulki ko ko baka so insha Allah ina so to madalla madal liman mun gode yawa sunu me sunanka sunana yau ne daga wani kauye ka fito yule daga yule menene zaka tsorawa dangane da wannan mulki na gwamnatin Abubakar Abu Hashiru mulkin sa ba yana kyautatawa jama'a kana da ra'ayin ya ƙara shekara hudu nan gaba ko a'a eh gaskiya ina yi da shi to madalla mun gode me sunanka Abdul Madaki Abdul Madaki daga wani kauye ka fito community roji menene zaka yi dorarwa ko me ra'ayinka dangane da wannan gwamnati da take ci yanzu ta Abubakar Abu Hashiru Abu Hashiru Abu Hashiru ya yi mana abin komai da komai ya taimaki talakawa yana kuma ta kai ƙwarai da gaske kana da ra'ayin ya ƙara shekara hudu nan gaba in Allah ya sa ina dogon nima ina murna to mun gode Malam barka dai. Don wasu rusar mutum. Me sunanka? Sunana Malam Bello. Malam Bello daga wani kauye ka zo wannan? Daga Dambadabe. Dambadabe. Menene ra'ayinka ko ko me zaka iya tsorawa dangane da wannan gwamnati da take ci ta Abubakar Abu Hashiru? Lallai abun ya yi kyau mun ji daɗi abubuwan da ke ƙasar. Gaba ɗayansa. Da yake muna da gefe a kauye ka san ko wani abu da lokacinsa a lokacin siyasa da ni din nan ina ra'ayin APP muna yin siyasa da su sauran jama'ar mu kuma daga bayan da aka yi abubuwan da aka yi mu sai aka mai da mu a gefe kauye muka kasance mu ba mu san komi ba to shine abubuwan yanzu aka yi ta yi da wasu daban
to kana ra'ayin ya kare shekara hudu akan wannan karaga na mulki in Allah ya yarda don shi yana taimakawa talakashi a tsari muke so a sake dawowa har yanzu akan karaga mulki Allah ya taimaka to shine ra'ayin mun gode Allah sunan ki sunana zamzam a menene ra'ayinki ko kuma zake dora dangane da wannan mulki na gwamnatin Abubakar Abu Hashidu mulkin Abubakar Abu Hashidu kuna jin dadi mai ba abinda ma ba ma samu to kina da bukatun ya kare shekara kudin nan gaba kuwa ito ba abinda babu kina bukatun ya kare shekara hudu nan gaba eh ko a ina bukatun ya kare shekara hudu nan gaba to alhamdulillah mun gode baba me sunanka sunana Musa baba Musa kai mutumin wani gari ne ni mutumin Dukku ne menene ra'ayinka ko kuma zaka iya tsorarwa dangane da wannan gwamnati mai ci ta Abubakar Abu Hashidu ra'ayina a gwamnatin Abu Hashidu lalle tabbar mu mun yarda da shi shi ya yarda da mu mu kuma muna son shi shi yana son mu sosai sosai yadda ake son mutum haka yake son mu haka muke son shi shi Abu Hashidu da ni a wujin mu ni sarki Musa ne muke kake magana da shi ba wani ba a cikin duk aka aiki iyayena duka ni dan duku ne gaba da baya kana bukatar ya kare shekara hudu nan gaba ko a in so samu ne ina so ya kare shekara 20 ma to madalla mun gode sunanka Lawan Buba Lawan Buba daga wani kauye ka zo Wawa Dangi Wawa Dangi Zange me ra'ayinka ko kuma zaka yi tsorarwa dangane da wannan gwamnati mai ci ta Abubakar Abu Hashidu menene ra'ayinka tattare da wannan gwamnati kamar da ra'ayi kamar yadda kamar aikin sa dai ko dai aikin sa ko kamar aikin sa dai ba da daidai kamar da ai da ne to kana bukatun ya kare shekara hudu nan gaba ko a ni a so da ba eh ina so kana so ina so to madalla mun gode mun gode alaikum wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ah malamin menene sunanka sunana Usman bin Muhammad Dashi Malam Usman bin Muhammad Dashi menene zaka yi dorarwa ko kuma ra'ayinka dangane da wannan gwamnati wacce take kai na Abubakar Abu Hashidu eh gaskiya akwai abin da zan sani zan fadi abin da zan fadi shine game da wannan gwamnati ta Abubakar Abu Hashidu mata wannan dukku alal haqiqa nawa fahimta akwai abun da ya kamata a kara a kansa halin da yake ciki ne yanzu kamar yadda ake faɗa cewa shekara hudu na gaba nan in son samu ne ma ya fi haka domin me domin abun da yake yi a Gombe state alal haqiqa yayi rawan gani muna fata Allah ya sa a cimma buri lafiya to amin madalla mun gode baba me sunanka me sunanka menene sunan sunana Idris Nadabo Malala Idris Nadabo Malala menene ra'ayinka ko kuma me zaka yi tsorarwa dangane da wannan gwamnati mai ci ta Abubakar Abu Hashidu abin da zan yi daurewa game da wannan gwamnati ta Abubakar Hashidu a na farko dai wannan shine rijin na farko gwamnati na farar hula wanda ta fara ci a gwamnatin jihar Gombe sannan kuma na yi farin ciki da ya fito ta area mu na Dukku local government especially bangaren mu inda ya fito ta Dukku not wato Dukku ta arewa kenan ta bangaren mu na layin Hashidu Malala da sauransu ana hakika kamar shi Abubakar Hashidu tun da shi dan Hashidu ne Hashidu Malala lafiya tale Gombe ba duk waɗannan layukan muna ga kawai wannan gwamnatin kamar namu ne gaba to kana buƙatar ya kare shekara hudu nan da ake so nan gaba kuwa wal eto ka san a bisa ga yanda Abubakar suke tafiya kusan zan ce idan ka duba irin ayyukan development da aka samu a local government
ba kuma duk local government ba a Gombe state gabaki daya gaskiya mun samu development kala kala kana so ya kare shekara hudu nan gaba ko a a eh hakika ina so to madalla mun gode yawa malama menene sunan ki sunana addakan to game da gwamnatin Abubakar Rashidu menene ki zaki ya dorarwa a kai abinda nake so na dorar ubangijin Allah ya bashi sa'a gaba ma ya ci gaba da mulki na shekara hudu da wanda zai zo gaba na ji dadi ni kan a cikin mulkin sa yauwa ubangiji kuma ya dora shi a gaba alhamdulillah yauwa to yanzu kina so ya ci gaba assalamu alaikum wa alaikum assalam malama menene sunan ki sunana Aisha Aisha tambayar da muke son miki shine akan gwamnatin Abubakar Rashidu me yake tafiya akai lalle ayyuka yana tafiya daidai ina fata Allah ya dade taimakon shi Allah ya ba shi sa'a a ci na gaba ina fata Allah ya taimake shi dole ne na son wannan gwamnatin Rashidu ya ci gaba nan shekara hudu masu zuwa ko kuwa ina fata Allah ya ba shi sa'a gaba nan da shekara hudu Allah ya ba shi sa'a so 100% to malama Aisha mun gode malam barka dai yawa bismillah bai me sunanka sunana Usman Sardana daga wani kauye kake Jamari Road daga Jamari menene ra'ayinka ko ko menene zaka iya dorarwa dangane da wannan gwamnati ta Abubakar Abu Hashidu eto gwamnatin Abu Hashidu dai mun gode Allah subhanahu wataala da ya nuna mana irin gwamnatin sa lalle gwamnatin Abu Hashidu muna yaba gwamnatin sa da take tafiya a yanzu muna kuma farin ciki da irin yadda yake gudanar da ayyukan sa a zamanin mulki a game da yadda yake mana mulki lalle muna farin ciki da yadda ya mana mulki kuma muna farin ciki ainihin ganin ainihin contestin nasa da zai saki na gaba muna murna da zuwansa yanzu kana murna da zuwansa kuma kana mai ra'ayin ya kare shekara hudu kenan nan gaba lalle ina kara ainihin murna da shekara hudu da yayi niyya zai kara a gaba har ma fiye da haka inda hali to madalla mun gode kai sunanka sunan mai gari Sardauna mai gari Sardauna daga wani kauye ka fito Jamari Road daga Jamari Road menene ra'ayinka ko ko meye zaka dorar dangane ga wannan gwamnatin mai ci ta Abubakar Abu Hashidu dangane da wannan gwamnatin mun gode Allah subhanahu wataala muna yabon aikin da gwamnati yake da gwamnan jihar Gombe yake mana a fadin wannan jiha ta mu ta Gombe kuma muna roƙon Allah ya taimaka mana kana ra'ayi ko kuma kana buƙatar ya ƙara shekara hudu nan gaba ko a ina ra'ayi ina buƙata kuma ya saki ya saki han mulki na jihar Gombe to madalla mun gode kadi sai ya tambaye malam Muhammadu menene ra'ayinka ko me zaka iya dorarwa dangane da wannan gwamnati wacce take ci ta Abubakar Abu Hashidu gwamnati na Abu Hashidu gaskiya muna jin dadin shi kana da bukata ko kana son ya kara ci gaba da wannan mulki nashi shekara hudu masu zuwa ko a'a ai ba hudu ba goma ma muna so to alhamdulillah mun gode malam Muhammadu Thank you. Amina. Amina, daga wani gari? Daga Bara. Daga Bara? Garin ku yana amfana da gwamnatin Abubakar Abu Hashidu? Me da me ya kuka amfana da shi? To ita ka yanzu kan tana kauye ka sani ne tun da bata sai. Kina so ya kara mulki shekara hudu nan gaba ko ba kiya so? Ina so. To mun gode. Don mu je mun sanar. Malam barka dai. Yawa sannu. Yawa. Dala me sunanka? Muhammadu. A wani kauye kake? A Bazon Shulwa nake. Ko za mu iya jin ra'ayinka ko kuma wani abu da zaka karar bisa ga wannan gwamnati mai ci ta Alhaji Abubakar Abu Hashidu? To. Na jinka. Me zaka iya cewa dangane da mulkin sa?
mulkinsa mulkinsa na addada mulkinsa ina so kuma ya ci gaba kana so kuma ya ci gaba to madalla mun gode dan barka dai yawa barka dai yawa menene sunanka sunana Adam Muhammad Adam Muhammad a wani kauye kake a bazan shilwa gobe a bazan shilwa ah ko zaka iya bayyana mana ra'ayinka dangane da wannan mulki na gwamnatin Abu Hashidu ko kuma kake so ka bayyana damuwarka dangane da wannan mulki lalle ko akwai abubuwa masu gansarwa wanda wannan gwamnati ta mana misali mu tunda muke a nan garin ba taba mana wani abin kirki ba kaman gwamnatin sa domin ko gashi aka duba akwai makarantar da aka gina mana kuma gwamnatin sa ta taimaka mana wajen taimaka mana da magunguna wajen ruwan mu wanda muke dauka yanzu mai tsafta alhamdulillah mu muna matukar goyon bayan sa kuma muna tsammani Allah zai ba shi sa'ada mun ci gaba da mulki to kana bukatun ya ƙara ci gaba da mulki nan gaba ke muna kiran sa ma ga ƙara mana muhimmancin garin mu domin ya bamu hakinci da kuma sauran wutar lantarki da inganta mana shan ruwa domin gaskiya har yanzu dai ruwan mu alhamdulillah amma muna son ƙarin gyara to shikenan mun gode mun gode Yawa barka da zuwa. Yawa dala malam ko za mu iya sanin sunanka? Sunana? Za ku iya sanin insha Allah. Me sunanka? Sunana Malam Abdullahi. Ah Malam Abdullahi a wani gari kake? A cikin garin Bojude. A cikin garin Bojude. Ko za mu iya sanin ra'ayinka dangane da wannan gwamnati mai mulki ta yanzu ta jihar Gombe ta Alhaji Abubakar Abu Hashidu? To za ku iya dan samu kadan kam daga to ra'ayin da nake da shi. To ra'ayin da nake da shi game da gwamnatin Abu Hashidu saboda godiya zan masa game da abun da yake yi a shugabancinsa saboda yana kyautatawa jama'a yana kuma mu'amala da jama'a yadda ake so shine dan bayanin da zan yi kuma ina goyon baya gare shi kana da bukatan ya kara shekara hudu nan gaba ko a insha Allah in Allah ya sa zai Allah dora shi akai to madalla mun gode yawa sunan ku zuwa yawa me ye sunan kamala sunana eh ma'azu adamu bojude ma'azu adamu bojude eh lala ko zamu iya jin ra'ayinka dangane da wannan gwamnati da take kai na Alhaji Abubakar Abu Hashidu bismillah menene ra'ayinka dangane da wannan gwamnati ra'ayina dangane ga wannan gwamnati na Abu Hashidu alhamdulillah lallai gwamna Abu Bakar Hashidu yana kyautatawa al'umman ainihin jihar Gombe baki densu madalla kana bukatun ya kare shekara hudu nan gaba ko a bi iznillah ina fata yanzu da shekara hudu gaba nan to madalla mun gode yawa lala me sunan malamin Adamu Muhammad Adamu Muhammad a wani gari kake a gadam a gadam dala ko zamu iya jin ra'ayinka dangane da wannan gwamnati da take ci yanzu ta Abubakar Abu Hashidu to za ku dan samu daidai gurgudu ta me ra'ayinka dangane da wannan mulki ra'ayina Indai ta game da gwamnan ne kam daidai ne to kana da bukatan ya kara shekara hudu nan gaba ko ba ka so in ma Allah ya sa duka muna da rai ina son fiye da haka to madalla mun gode shikenan
yawa dala ko zamu yi jin sunan malamin eh Muhammadu Nasiru ah malam Muhammadu Nasiru a wani gari kake ni ina nan cikin garin Gadam a cikin garin Gadam eh ni ne mai kifin Gadam mai kifin Gadam eh ah ko zamu iya jin ra'ayinka ko kuma kwanciyar hankalinka dangane da wannan gwamnati mai ci ta Abubakar Abu Hashidu eh kware akwai bayani to bayani na ina so Allah ubangiji ya sa muna da rai da lafiya eh Allah ubangiji ya kara inganta mulkin sa saboda mun ji dadi kuma muna cikin murna Allah ubangiji ya sa ya kara cigaba inda ransa da lafiya da namu da lafiya Allah ubangiji ya sa ya kara cin labadin badadama saboda ya kare lafiyar talakawan kasan Gombe gaba daya wanda yake cikin da ai ba a ce dan adam baya rasa miki amma kuma daga cikin mu mu ne masoyan sa saboda haka muna murna da gwamnatin sa ta yanzu Abubakar Abu Hashidu kuma muna murnan na gaba Allah ubangiji ya sa ya ci Allah kuma ya kara karfin ikon sa ya kara tausaya ta talakawa to madalla mun gode na'am yawa dala ko zamu yi jin sunanka sunana Alhaji Jibrin Alhaji Jibrin a wani gari kake anan kwami kake Alhaji Jibrin ko zamu yi jin ra'ayinka dangane da wannan gwamnati ta Abubakar Abu Hashidu eh ana iya jin karam to bismillah gwamnatin Abu Hashidu dai muna gode mata don a gaskiya bisa abinda muke gani babu lai to muka ana murayuwa nan ko kuma nawa to kana da bukatun ya kara mulki na shekara hudu nan gaba ko a eh insha Allah ina bukatun ya kara mulki to don ina da mando abubuwa da muke samu mai yiwa zamu kara samu wasu kaman su akai to madalla mun gode yawa sanin madalla ya ko zamu iya jin sunan malamin eh a takaice ne sunana Abdullahi Husaini Malam Abdullahi a wani gari kake alal hakika ni dan cikin garin Kwami ne kai dan cikin garin Kwami ne ko zamu yi jin ra'ayinka dangane da wannan gwamnati wacce take ci yanzu ta Abubakar Abu Hashidu alal hakika zan iya cewa a gwamnatin mu na yanzu na Alhaji Abubakar Abu Hashidu a matuka muna cikin jin dadin ta sannan kuma a wannan mulki muka samu wa'ensu ci gaba wanda alal hakika kuma mun ji dadin wannan abun kwarai da gaske kana da bukatar ya kara mulki nan gaba shekara hudu alal hakika komai na yin Allah ne amma insha Allah muna bukatar mu ga cewa kamar yadda muka samu ci gaba irin waɗannan sannan kuma za a kara samun irin waɗannan ci gaba nan gaba muna kuma sa ran cewa lalle muna mika masa kuma goyon baya domin ya samu malami Ali Arben Yoko DFA ina da Hausa kai mutumin ina ne ni mutumin gadawo kuma to menene ra'ayinka akan gwamnatin Alhaji Abubakar Abu Hashidu lalle ra'ayina akan gwamnatin Alhaji Abubakar Abu Hashidu ina mai matukan halin ciki da ainihin mulkinsa don dalili akwai ayyuka da yawa wanda ya yi mana mu talaka muka ji daɗi akan wannan aiki to idan aka nemi ka shawara za ka iya amincewa a bashi